faɗin rabu ne wadda kusa kure kar ka ja ta isar a ba sa ji da dan shi kadai ne abin neman mu barin da da me ja da shi na faɗa rama ba zai ganta ba mutuno Abu Jahal masu musu da shuma gaba da Abu Lahab masu san cutar da almutu ta ba ta faɗi yadda ya ce na ji dukansu bai bar su ba Abi Lahab kuma na ji wata bu faɗin rabu ba dan shi kadai ne abin neman mu barin da da domin gwashi
dan shi kadai ne abin neman mubarin nada. Me baitukan ne na jibne yan ukun shugaba ya roga autan sidime yin baitukan mujtaba. Na ce masoyi na annabi ne ba zan ki shi ba.